danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin mai shinku rasuwa. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Ibrahim Mai Shinku, ya bayyana rasuwar mahaifinsa a daren nan, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau 26 ga watan Januwari shekarar 2021 na yi babban rashi. Allah ya yi maka afuwa baba, wallahi duk wanda ya tafi cikin aminci ya huta. Allah ya ba mu haƙurin rashin ka baba, Allah ya sa mu mutu cikin aminci. Sai dai jarumin bai bayyana dalilin mutuwar mahaifin nasa ba, kuma bai bayyana cewa an yi masa sallah ba. Mabiya shafin jarumin sun tashi alhini tare da ya masa jaje da cewar Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya sa ya huta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.